Tarihin Saratu kashi na 5 kuma a cikin littafi na 1. Masu sauraron mu assalamu alaikum. Za mu yi labarin ne a waɗansu ranaku, amma kuma za mu yi amfani da sunan wasu ranaku da muka samu kamar yadda muka ambata a kashi na 4. Kamfanin Warkajami Production Arewa Comedian su ne suke ƙoƙarin kawo muku wannan labari. A yau 11 ga watan Satumba na shekara ta 2019, haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 na shekara ta 1441, da haihuwar Annabi Muhammad, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya ne a labarinmu kashi na 4. Wannan shine labari kashi na 5 a cikin littafin namu na tarihin Saratu. Mun tsaya ne a daidai inda Saratu take neman taimako a wajen wata mata. Ita kuma matar ashe mai zaman kanta ce. A yanzu haka har ma ta yi bako zai tafi da ita ganin gari. Saratu kuma ta zo a matsayin mai neman taimako. Sai suka rankaya suka haɗa kai har da Saratun suka shiga motar Alhajin suka tafi ganin gari, inda har yake tambayar ta sunanta. Saratu ta faɗa masa sunanta. Kuma shi da kansa ya ce lalle fa sunan ya burge shi, kuma ta yi masa, inda ya ci gaba da ya mata 'yan wasanni. Lokacin da ya ja Zulaihat gefe guda, Zulaihat ita ce yarinyar da Saratun ta ci karo da ita. Sai ya fara bayyana mata cewa shi fa yana son Saratu. Ita kuma Saratu tana can gefe guda tana jira su dawo daga tattaunawar da suke, domin ita ta koma gefe, har ma tana 'yan saƙe-saƙe a cikin zuciyarta kamar haka. Ni Saratu yanzu wannan mutanen ko me suke kullawa? Ko mutanen kirki ne? Allah dai ya raba ni da su lafiya. Tana cikin wannan wasi-wasi da 'yan saƙe-saƙe, sai wannan baiwar Allah Zulaihat ta dawo ta kira ta. Ta ce Alhaji yana son magana da ke. Sai Saratu ta ajiyar zuciya ta ce lafiya. Sai Zulaihat ta ce ki saki jikinki, lafiya babu wata matsala. Sai ta ƙarasa wurin shi ta yi sallama. Bayan ya amsa sai ya ce abin da ya sa na kira ki, na faɗa wa ƙawarki Zulaihat, kuma za ta yi miki cikakken bayani, amma karɓi waɗannan kuɗaɗen daga gare ni, kyauta ce. Sai Saratu ta ƙi karɓan wannan kyauta ta Alhaji. Ta ce ita fa ba kuɗin take buƙata ba, shi take so ba dukiyarsa ba. Alhaji yana jin haka sai farin ciki ya kama shi, kuma ajiyar zuciya haɗe da murmushi. Alhaji ya dai tirsasa wa Saratu har sai da ta karɓi waɗannan kuɗaɗe. Daga nan suka yi bankwana da wannan Alhaji. Saratu da ƙawarta Zulaihat suka hayo hanya suka koma wani gida. Bayan Saratu ta koma wurin ƙawarta Zulaihat, sai ta nuna mata irin maƙudan kuɗin da Alhaji ya bata kyauta. Sannan ta tambaye ta ko me Alhaji yake nufi da wannan kuɗi da ya bata. Zulaihat tana kada baki sai ta ce maganar Alhaji, wannan kuɗi da ya baki kyauta ce ya baki. Maganar gaskiya, Alhaji yana ƙaunar ki, kuma da aure yake son ki, saboda haka sai ki yi tunani, ki tuna tun kafin lokaci ya ƙure, kuma ki yanke shawara tun kafin ya sake tambaya. Sai Saratu ta ce ni ma na ji haka a cikin zuciyata, amma ke wace shawara za ki bani akan hakan? Zulaiha sai ta ce Alhaji mutumin kirki ne, kuma bai san wasa ba. Idan har kina sha'awar aure to ki aure shi, zai riƙe ki riƙon amana. Saratu sai ta ce ba a nan gizo ke sakar ba, waye zai tsaya mini a matsayin iyayena? Sai Zulaiha ta ce kar ki ji komai, Hajiya Magajiya za mu yi wa cikakken bayani sai ta tsaya miki a matsayin iyayenki. Ba za ta iya haƙura sai ta tsaya miki a matsayin iyayenki, waɗanda su ne za ta ɗauki dukkanin ɗawainiya ko nauyi. Zulaiha ta ci gaba da gaya mata, idan muka yi wa Hajiya Magajiya cikakken bayani za ta tsaya miki a matsayin iyaye. Kin ga sai ta rufa mana asiri. Idan aka yi biki aka gama lafiya, kin ga shikenan, komai zai ƙare komai za a yi cikin sauƙi. Kuma za ta yi wa Alhaji cikakken bayani, saboda ki samu nutsuwa a game da shi. Ni ma zan yi miki bayani game da Alhaji. Alhaji ya neme ni da aure tun kafin ki zo wannan gari, amma sai na ki amincewa. Nan take sai Saratu ta ce saboda me baki amince ba Zulaihat? Sai Zulaihat ta ce gaskiya ni a yanzu ba na sha'awar yin aure, domin idan na aure yanzu me na mora a duniya? Sai nan gaba, Saratu sai ta gane Zulaihat ba za ta yi aure yanzu ba ne, saboda ta fi jin daɗin rayuwarta a haka. Sai Saratu ta ce na amince zan auri Alhaji, saboda haka in dai kin tabbatar akwai alkhairi a ciki,
sai suka je wurin Hajiya Magajiya suka yi mata cikakken bayani. Ita kuma Hajiya Magajiya ita ce uwar ɗakin Zulaihat a matsayinsa na mai zaman kanta. Kash mai sauraro, ku yi mana uzuri. A nan za mu dakata da wannan shiri sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Ku tara.